buga mana 1 2 3 4 DJ Lion Boy, DJ Lion Boy. Sai labari, wata rana sai labari, labari. DJ Lion Boy Multimedia. Shi sau ruwan zuma kuma ruwan guba ne ba rasa kore ba. Ya zan gina da suna ga duniya kai kada take duba. Akwai na lura cikin ciki na bai wacce zauna ba. Soyayya na nufi wata gina ba haka za ka zo nan ba. Tamkar ana kafi in ka kama so bai san wata kara ba. Bai kama zuciya ya fi jijiya ma ba zai tsaya na an ba. You're ready. You're ready. You're ready. Ni dai masoyiya ta kece cikin jikina. Na rasa ki tsoron lauce ji da fasira. Komai nake bida don kece dare da rana. Ba a zuga ne dai an barki babu ruwana. Soyayya gurin zama ya zauna a zuciya na. Ba ni san ki ya dama na mu rike juna. Karke bari in shiga damuwa tun da suna da hadari. Ki nake ambato kawai in na zauna wuri-wuri. Ni da ke mai yana kawai ba ki sanya na garari. Na gaji kamar tabar miya bai wuce ma gishiri. Duka mai so akwai jarabta gare shi kowanne lokaci. Andarar so idan ta fara masu haitace ma mahaukaci. Babu komai ga duka mai yin so a buri ne haƙiƙaci. Tun da ma duniyar ta Allah ga manta ba ma da tabbaci. Kai kana son wani yana son ka kaji so mai kula fici. Kai da doge na zuciya ya zuga mu mafita ya ci. So akwai damuwa kun je yan uwana yadda Allah ya so haka za ya yi ne. Na gode. DJ Lion Boy, Zafin naman kai na burge ni. Sunan ka ne mai? DJ Lion Boy. Da kyau. Soyayya, imani labari.
kallo ko a taɓa ba dama sai dai motsinsa. Zancen zafin so in za a yi wace ce kwansa. Tsaya ki ji labari na ko za ki gane nufina. San ki ya shiga raina ya wuce matakin kauna. Banda kowa banda komai ba ki lallai na rasa komai. Kimin alfarmar so za na baki labari na. Za na baki labari na. Labari na. You go now, you go play, you go hear to DJ Lion Boy. Min in barki yanzu wa zan kama. Irin ki zai yi min wahalar fita cikin al'umma. Baɗin halina ba dan na baki ban alfarma. Ki san magatan barki na in baki labari na. Za na baki labari na. Labari na. Maratu Saliha, wanga girman ki ne. Kin fi min dukiya, ni ina son ki ne. Kin zama sarauniya, kira ni bawan ki ne. Kin mallake zuciya, amshi zo rike sirri na. Za na baki labari na. Labari na. Da na ce tausayi ne, da ce kauna ce, kuma kare da kimance. Ni'imar Allah ce, na zaci wuta a makera yaya zan hange ta masaka. Yanayin da nake ciki ya fi na wanda aka yi wa ɗaurin sarka. In wasa ne zan so ki bari karɓar sarayina. Za na baki labari na. Kar ka rage karo mana sautin DJ Lion Boy. Daɗi, karo, daɗi. Na cikar muradina kai ki ɗakina idan ki zan zauna kina cikin raina cikar muradina in babu ke na zan kwana a zo cikin karɓo bana da wata in baki ba iya muradin rai shine a bashi zaɓinsa tun da shi so ba mu gane abin da ya kunsa zuciya sai iya kina raye za ta numfasa ke ka ce har ila yau ban canja layi ba wanda ya so ka so shi don Allah ko ji daɗin rayuwa na same ki zuciya ta bata da sauran damuwa so da daɗi da ni da ke ba na bata rabuwa da abin da zai zama batin rai gunki ni ba za in yi ba Wai wannan sautin na waye ne? DJ Lion Boy, to karo mana shi kai. Karo. cikar muradina in babu ke na zan kwana a zo cikin karɓo bana da wata in baki ba Ko babu soyayya ba
ni ba da sauya labari